Na laɓe na ji su suna hira ita da ƙawarta. Tana cewa ita fa aure take so saboda ta gaji. Wannan abun sai wahalar da ita yake yi tun da shekarunta suka ja ta shiga wani yanayi. Tana neman mai taimakon ta ya aure ta sai ƙawar ta ce mata to kin san mazan ne ba su da kuɗi. Yanzu in banda su je a ɗan kwashe maka albarka ba abin da suke yi. Ta ce to ni yanzu ko wanda zai ɗan kwashe albarkan ma idan da zan samu me zai hana in ba da haɗin kai. Tun da dai lalura ta zo suka tafa ta ce da gaske ta ce akwai wani abokin saurayina Ja'iri ne. Ta ce ya sunansa aka faɗa mata sunana. Sai ta ce to ki haɗa ni da shi mana ko zai ɗan rage min raɗaɗi. Ta ce da gaske ta ce ni kuma duk wannan hirar da suke ina laɓe ina jin su. Na san su sun san ni amma ita ba ta san cewa ni ya ne ba. Sai yanzu da ƙawarta take goga mata wannan labarin. Suka rabu ni kuma na laɓe a bayan bishiya. Suna wucewa sai na bi ta gabansu na ruga da gudu na zagayo saboda ina so in tare ta domin hanyar zuwa gidansu ba ɗaya ba ne. Dan da ta samu labari na ta ce a haɗa mu to ba zan jira ba zan yi wata ba in ɓata ma kaina lokaci akan me zan cuci kaina. Ga inda zan je in kwashe gara kuma in tsaya wani sai an haɗa mu tun da na ji kome. Na karyo kwana kuwa na zo da sauri na hatsufa nake na ganin ta na ce yauwa tsaya dama ina son ganin ki Azumi saboda sunan da ake kiranta kenan. Ta ce to gani na ce zo mu keɓe wata magana za mu yi da ke. Muka keɓe muka shiga wani lungu kuwa ni ne a ta waje ita ne a ta ciki. Na sa ƙafana na kare ta har sai da ƙafana yana taɓa ta. Na matso a hankali na matso sai da na takure ta a jikin bango na ce ke akan wane dalili za ki zo kina shiga haƙƙina tun da waɗannan abubuwan suka tsiro miki na nuna 'yan mangwarorin ta guda biyu. Ke ka fara shiga haƙƙina sai na ji dalilin da ya sa ke ba za ki zo ki taimake ni ba. Shi ke nan ina tare da ke muna mutunci kuma a ce na shiga wani yanayi. Ta yi shiru ta ce to ni ya za a yi in sani. Kai kake kallo na kake morewa ni kuma ban sani ba. Na ce to yanzu tun da na sanar da ke sai a bani haƙƙina ko. Ta ce wane haƙƙi naka? Nan fa na jawo ta muka na ci gaba da yi mata ihiya ne. In saƙala hannu na in saƙala hannu can in saƙala hannu nan in saƙala hannu can. Daga ƙarshe dai har na samu wannan 'yan mangwarorin guda biyu na fito da su. Na fara dagu da mangwarorin na ce ka ga mangwarori da taushi. Ita ko murmushi kawai take tana jin daɗi ina wasa da 'yan mangwarorin nan. Bayan na yi wasa da 'yan mangwarorin ne sai naga kamar tana so ta taɓa taɓaryata. Tana son taɓawa ta yi wasa da ita. Kawai sai na ce to ai ke da taɓaryar za ta yi miki daga wannan jan aji zaki. Ai kuwa nan ban yi aune ba. Ai ba ta yi aune ba. Na ci gaba da sarrafa ta na ci gaba da sarrafa ta sai da na tabbatar na kunna ta ta kunnu. Kawai na buɗe turminta na buga mata taɓarya sai ji kake ɓurum. Wannan shi ne karanta na farko.